Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam Manza. Dumbuje. Duka hanyar gari ka biyo hanyar daji lahiya ina kai haka. Kai dai wajen taka sabga. Saboda mi Malam Manza ka sa aminai muke duk abu murna in ya same ka ina ta haka murna abun bakin cikin ya same ka ina ta haka ina kai haka. To, tunda ka zo da wagga, nan son nika yi hanyar gata daji in bi ta in keɓance in bar garin gaba wanda ya gani. To dalili da mi Malam Manza. Kai ba ka san yarinyar nan to tana da aljannu ba? Kwarai na sani. Duk ruƙiyar da ka san ina ma aljannun nan su ba yarinyar nan sun ƙi barinta sai yanzu da sun ga mata ciki. Malam Manza kenan. Kai dai ka ce yanzu za ka wurin kuɗin rago kawai. Kamar ya kuɗin rago. To bancin da askancin ka Malam Manza aljannu kawa mace ciki. Da kai aka zargi na. A sama da mi. Ni dai na ce ka ce za ka wurin kuɗin rago. Na ce da kai aka zargi na. A'a Malam Manza. To tsaya ka jiya. Ka dai san ka ce da ni da kai muna ruwan juna asiri. Kwarai gaskiya. Don Allah ko wani ya ce ma ka ganni ka ce ba ka ganni ba. A'a Malam Manza ni ba na ruhi. Ubangiji dai Allah ya tsare. Taron ta annan. A'a ni dai na ce Allah ya tsare. Ita a taron. Allah dai ya tsare. To ko gari sai mun bashi wallahi tunda mun san wadda mun ka aikata. Wallahi gari mun gama bari. Say they wise. You are a mumu man.